Assalamu alaikum. Da Rizzoli kafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je dukin da zani. Rizzoli kafe ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta rike ni. Ga Rizzoli kafe manya ku sha, ga Rizzoli kafe yara kuma ku sha. Nawa ne na gine kowa zai iya sha. Assalamu alaikum. Rizzoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizzoli Cafe nake kawar da damuwar mu. Tabbas ni ma na shaida domin bayan na sha Rizzoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizzoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizzoli Cafe shine sirri. Yawwa gashi sun zo. Suwaye? Ka zo mu je ka gani. Kai ne ka zo mu je. Ba za ki ga mu suwaye suka zo ba? Bafi furniture? Ƙwarai da gaske, Bafi furniture. Da fatan komai yayi kuma komai ya cika? Komai yayi fiye da yadda nake bukata. Komai na Bafi mai kyau ne irin kan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan. Bafi furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayan su yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi furniture tabbas sun fita kunya kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo. Alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki yadda ya daga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da jamhuriyar Nijar da ma sauran kasashe na Afirka. Mun shahara kwarai a bangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk kadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yanda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauki akan cututtukansu. Allah muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah muna kaskantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima Allah ka ba shi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Kullum daga karfe 8 na safe zuwa karfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite kullum daga karfe 4 na yamma zuwa karfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Good afternoon. Please, ina ne Ima? Tana meeting a ciki. Meeting a ciki? Eh. Ita da suwa? Meeting. No, sir, please, you cannot go in. Please, kadakata. You can't go in, it's our policy. She will soon be done. Za ta fito ta same ka. Okay, tare ni zaki? A'a, ba tare ka zan yi. Ni za ki zo fita da kici wani waya kan go in saboda ne an gaya miki nan gidan ni an isa ko wanda ya so tare ni anan ne an gaya miki. Ki isa ki tare mu hanyar kici wani ba zan shiga ciki ba saboda ne. Me fa kuma? Ajiya, ya zo ya ce yana so ya ganki. Na ce kina meeting ya bari kin fito. Shi ne ya mare ni. Me yasa za ka mun haka dan Allah? Na gaya maka, za mu yi magana later. Ba na gaya maka ka jira ni ba? Saboda me zan jira ki? Saboda me zan jira ki? Ni na ki ce wani in jira ki later saboda kin tara waɗansu tarkacen maza a tare da ke. Ya za ka zo har office ɗina kana embracing ɗina? Okay, embracing ɗinki ne? Ni da kika yi embracing ɗina tun waɗansu lokuta da dama da yawa har yanzu sannan ni ban ce kin yi embracing ɗina ba sai kira. Gaskiya ban ji daɗin abin da ka mun ba gaskiya. Malam, da Allah, kar ka magana ta hankali mana. Kar ka sassauta kalamanka. Ba faɗa ake ba. Man dala babu ruwanka, ba ruwanka ka ƙara tsawa mun baki a cikin nan. Sadiq, dan Allah je ka. Ba ce ba. Na kina ce. Okay, dan adam kenan mai mantuwa. Kin cikin goge, kin manta duk abubuwan da na miki a baya. Ko? Sau nawa zaki kira ni a gidanku, ki ce min gidanku an yi abinci babu nama, in taimaka in saya miki balangu. Duk kin manta da wannan saboda yanzu kin samu kuɗi, kin bunƙasa shine kike ganin ke kin isa. Haba malam. Ka rinka yin abu irin na masu hankali ma. Ba fa faɗa bane a nan gurin. Ya za ka rinka yin abu sai ka ce wani mahaukaci. Ban da hankali. Zaka dake ni ne? Ko kuma zaka rama mata? Ni ba zan yi faɗa da kai ba. Saboda wanda ya san abin da yake baya faɗa. Okay. Zaka iya fita da Allah. Ban san abin da nake yi ba. Ni ban da hankali ke. Ko? Ba zan fita ba. Ki tura waɗansu su fitar da ni. Na rantse da Allah ki kuka da kanki. Da ni kike da chocolate. Hajiya ki hankuri. Allura cikin ruwa mai rabo ka.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne karkashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya hada mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzut Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai labin-labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Niger muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai. Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan. Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa. Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wani. Ina da solution. Kai kuma ina ruwan kamala? Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data. Yes, gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na. Ni ma ga ta ka samu abin nan. Domin daga yau da wannan abin zan rika amfani. Dan naga yana sa 'yan mata farin ciki da nishadi. Har sa'a da na kwace maka budurwa. Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa. Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita. A BBK data za ku iya abubuwa kamar haka. Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin nawa egg da ne. Sannan muna da airtime to cash. A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku. Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi. BBK data. Ƙarshen tabbas. Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Salamu alaikum. Hajiya Jidda. Ya garin? Lafiya dauke shi a gidan. Wallahi. Faranti ka fasa kenan. Wallahi bayan na fasa ba Hajiya ce wallahi in gaya miki ta fasa ta yanke alaji da shi. Ta yanke shi? Wallahi ina nan kawai ne suna ta hayaniya kawai daga baya na ga ya zo ya wuce kafarsa tana jini sai ya ce in ji in kwashe manta ma ne ban je ba sai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma dai anti Zubaida tana nan ko? Tana ciki. To shikenan ina zuwa. Ba da ma ki je ki da za mu sha hira kenan da an kwana biyu. Wani irin hira? Wallahi sako zan kai mata yanzu nan zan fito ina da uzuri. Ya Ubangiji Allah. Allah ka cire min san na'ima a cikin zuciyata. Allah ka sa mun raba da ita kenan har abada. Tunda na fuskanci soyayya babu komai a cikin taface bacin rai da cin zuciya. Wannan ai musiba ce.
ban yadda Na'imatu za ta rubuta min wannan saƙon ba. Tabbas wannan ba kalaman Na'imatu ba ne. Na tabbata wasu ne kawai suke ƙoƙarin su ga sun raba mu. Ban yadda ba kawai. Kuma na ci alwashi tabbas sai na yi maganin su. Dole sai na yi maganin su. Ban yadda mai za ka rubuta mana ba kawai. Sunnifa, ka samu bugu ne a ƙirjinka, kuma kamar yadda sakamako ya nuna kana da heart problem. Sannan ɓacin da ka shiga shine jawo ba wai bugu ba. Kana so ka ce min mutuwa zan yi kenan? No, ba haka ake dashi ba. Kada ka damu. Masu lafiya da dama kada ka manta fa sun mutu sun bar marasa lafiya. Ita fa mutuwa ba wai sai mara lafiya ba, ciwo daban, mutuwa daban. Ya kamata ka san wannan. Na dade ina jin wannan yanayi. To amma wani me yasa lokacin da kana can kasar baka tuntuɓi likitoci ba? Sai da na dawo Najeriya. Sannan na fara jin ciwon yayi worst. Bayan mun samu matsala da Na'ima. Sannan na fara jin abin yana karuwa sosai. Ayya, kai sorry. So to kana ji? Kada ka dawo. Komai zai daidai insha Allah. Everything will be clear. Kada ka dawo insha Allah, ka ji? To, Allah ya sa. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amma yanzu abin da ya kamata kana buƙatar ka huta gaskiya yanzu. By this now. Ya. Ba na so kowa ya san halin da nake ciki. Kar ka damu insha Allah. Allah ya baka lafiya. Amin. Allah ya baka lafiya. Shi take ka ji? Bara ni zan koma. To shikenan. Ya kamata ka samu kai bacci. Okay. Insha Allah. That's it. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Subhanallah. Yau sannu hajiya. Ciwo ka ji? Oh, yankiya ne a kafa. Ayya. Kai, sannu. Yau sannu. Ikon Allah. To garin yaya? Wallahi, glass ne faɗo min office. Kai. Ni ko hajiya ce akwai abinci kuwa? Yunwa kake ji ne? Wallahi wa nake ji. Kaga Jidda nake jira ta dawo ta dan dora mana wani abu. So mantawa ake da baya, rayuwa wata aba ce da za ta haɗa ka mu'amala da kowane irin mutum. Thank you. I hope you're feeling much better. It's not hard. Go. So, haƙuri aiki in abu ya faru kawai ka kalli menene baya. To, sai ka ga ya za ka gyara gaba. Baya ta wuce, yanzu muna cikinta. Kuma yanzu shine best lokaci. Wa alaiki salam. Na'ima, don Allah ki haƙuri da abin da ya faru. Ya Sadiq bai kyauta ba. Ke Batula, wannan fa ba magana ce ta rashin kyauta ba, magana ce ta tsantsar rashin hankali. Kuma bara ki ji, ba daban a ce ɗan uwanki ba ne ba. Tabbas da sai na nuna ma cewa hankali da rashinsa uwa riga ce. In ka saka za ka iya yin kowace iriyar ɗabi'a. Haka ne, na gode da ka duba alaƙar da ke tsakanina da shi. Don Allah ki haƙuri. Kina ji Batula, like I was saying, ki haƙuri, ki manta baya. Makamancin abu irin haka ba zai kuma faruwa ban da ina rai. Na Uncle Doctor. Sun ce ya fita waje. Dubo nan akwai namban shi sai ka kira.
Danja a kashe take. To ka kira numban Hajiya mana. Me kika saka mata? Mommy. Hawa ta shiga. Assalamu alaikum Hajiya, ina yin? Gata. Hello Hajiya. Lafiya wallahi. Uncle Doctor nake nema dama na kira wayansa a kashe. A'a babu komai dama akwai mutanen da ya haɗa ni da su ne to shi yasa nake so na yi magana da shi a kansu. To shi kenan sai an jima. Mai ta ce miki? Akwai bayan. Mata masu mutunci da daraja su ne suke zuwa ɗakin mazajensu suke ɗakin mazajensu. Marasa mutunci kuma su suke yawo akan kwalta. Ai babu wani mutunci da ya mace da ya wuce ɗakin mijinta. Da zarar mace ta kai shekarunki ba ta yi aure ba to ita da saniya a turkinta duk ɗaya ne. Kawo ba ni ce fa zan aurar da kaina ba kuma ni ce zan fita titi ko kuma kasuwa neman mijin aure ba. Arziki da talauci, mutuwa da rayuwa, aure da haifuwa kawo duk suna hannun Allah. Wannan zance ne na matan kwalta da suke amfani da shi don samawa iskancin lasisi. Ka ba kawo yanzu kana kanin mahaifina kake jifa na da irin wayannan munanan kalama. Zan ci gaba da gaya miki wannan magana muddin baki aure ba. Ke da yar iska a idarmu da idan al'umma gabaki daya duk ɗaya ne mu auren mu. Ka kalli yanayina duk da shekaruna ina nan ban lalace ba. Macen da take bin maza ita ce take lalacewa take tsofewa da ƙuruciyanta. Ma kawo ni ka kalle ni. Kuma da kake maganar naki aure kawo har karya bille na ne na cewa namiji ina son shi. Amma ƙarshe bai kalle ni a matsayin komai ba sai a matsayin wulakantacciya. Na biyu ko ni ce nake bibiyarsa duk ne aure na ga na faranta muku. Amma ganin haka yasa ya zo min da maganar fasikanci kafin aure. Ni kuma ba zan iya saba wa Allah ba. Ki ta hada labaran da za su baki kariya har sa'anninki su haifi ƴaƴa su ma su zo su haifi jikoki. Sannan abin da na zo in sanar da ke na fara tallanki saboda na fuskanci ke sai an tallata ki. Yanzu haka akwai wani kamfaninmu na tallata ki ya ce kuma zai zo ya ganki. Saura kuma ki wulakanta shi. In kin ga dama ki kula shi. In ba ki ga dama ba ki kyale shi. Wannan abin da ya shafe ki ne haka za ki tsufa a lalace. Me dalilin da sai ka zo nema na hannan wajen? Hisham, ina ta kiranka a waya baka ɗauka. Me yasa zan ɗauka? Me dalilin da sai zan ɗauka kuma? Dalilin soyayya ta bai kamata ka ɗauka ba? Gani ne kawai son maso wani nake. Hisham, kai kana son maso wani, ni ma kuma ina son maso wani. Wannan dalilin ne yasa na zo gurinka domin mu fahimci juna. Wallahi na gane kai ne masoyina na gaske. Da gaske? Sosai. To shi kuma Dr. Hashim fa? Dr. Hashim bai dace da ni ba. Na fahimci hangen dala ba shiga birni ba ne ba. Don Allah ka yi haƙuri Hisham, ka zo mu aure kawai. Allurar cikin ruwa Alhamdulillah. Wanda kuma baki ne yanzu ba baki ma. To bismillah mana ci. Soyayya tamkar mazari ba ai mata hanzari. Ina yini? Lafiya kalau. Sannan. Na samu labarin ki ne a wajen Tala. Sannan kuma da na ganki sai na ji kin kwanta mun. Duk da dai ba a ƙasar nan nake zaune ba, a Paris nake zaune. Amma sai na ga ya kamata in nemi matar Afirka ne in aura. So kuma ne deciding kai barin dawo gida Najeriya in samu black beauty in aura. Sai gashi Allah ya haɗa ni ki. Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kawo min kai a matsayin miji.
Duk da bambancin matsayi da aji da ke tsakaninmu, na yi nasarar samun ka. A bayan aka ce zan samu miji kamar ka wanda zai so ni da gaske, ba zan taɓa yadda ba. Saboda daɗewan da ne ban yi aure ba. Wallahi an zage ni, an ci min mutunci, an yi min ƙazafi. Wai duk akan ban yi aure ba. Kuma su ma ba su san abin ya fi damuna sama da kowa ba. Lallai mahaukarci mawadaci. Karki damu. Idan kika yi haƙuri baki sauri ba, za ki ji daɗin zama da ni, kuma za ki ƙaru sosai da ni. Hello Maina? Hello Labiba. Da Allah da Annabi ina Na'imatuna, na ji an ce kuna ta nema na ke da ita, to kuma yanzu na neme ta na rasa inda take. Kai haƙuri dan Allah Maina, za mu yi magana daga baya. Dan Allah dan Annabi ki taimaka min Labiba. Kin san Na'imatuna ita ce rayuwata. Shikenan ka je, tana gida. Na je gidan nasu, an ce ba ta nan. Lallai tana gidansu, kawai dai ɓoye maka suke yi ne. To na gode. Ɓoye min ita ake. Wallahi sai an fito min da ita. Wallahi sai an fito min da matata. Babu wanda ya isa raba ni da matata. Da Allah Misti ka yi haƙuri fa. Da wa kike waya? Mijin wata 'yar uwata ce kuma ƙawata. Magawaita ce. Gani fa nake rubuta my love. Misti, magana ta gaskiya, kafin na haɗu da kai, na haɗu da Maina. Na so na aure shi bayan ina tunanin matarsa ƙawata ta rasu, amma bai karɓe ni ba. A wannan lokacin shine ne saving ɗin numban shi da wannan suna. Kuma wallahi yana Gmail ɗina, ni na ma manta da shi. Da Allah ka waye in canza sunan, kai haƙuri. Zan baki. Ashe ke dabba ce ban sani ba. Na sako da kaina. Duk da tazan da ke tsakanin ajina da naki. Akwai kyawawan 'yan mata da suka fi ki komai. Amma na rarrashi zuciyana. Zan yi miki alfarma. To bari ki ji. Ina da kuɗin da za su ishe ni auri yara mata masu jini a jiki. Amma duk da haka na zaɓi tsohuwa kamar ki. Ashe ke jaka ce ban sani ba. Dan Allah da Annabi kai haƙuri Misti. Na ɗauki laifina tunda a matsayin wanda zaka aure ni kake. Kai haƙuri. Na yi baƙin ciki da wannan abin ya faru a wannan lokacin da muka fara haɗuwa. Na yi alƙawarin zan maka biyayya domin miji nake nema, ba na so ka kuɓuce min. Amma ga lamban Mainan nan, in ma baka kira shi ka ji abin da na faɗa maka. Ke, na ce miki na sallame ki ne? Ke, na sallame ki ne? Na sallame ki ne? Idan ke ƙara takuɗe a wurin, wallahi na fasa aurenki. Dan Allah ka yi haƙuri. In yi haƙuri? Kina hauka ne? Ina magana kina magana? Ta hauce ki wa mutane wuri Allah. Haba nuna. Ba ka gani ne? Ba na gani ne? Mana. Kai? Waye ubanka a garin nan? Waye ubana kuma? Okay. To waye ubanka a garin nan? Karamin arme. Haba. Ya hau. Kiyaye wallahi. Ya hakuri. Wallahi ka kiyaye. Bai san ka bane, da ya san kai kanin Sadiq ne, saurayin Na'ima, da bai maka haka ba. Ke? Me ne zake kallo? Kai ko?
bukata ka ji gaskiya, ku zo bidar maganin gargajiya. An-Noor Islamic Medicine Center. Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar An-Noor Islamic and Herbal Medicine. Sunana Aisha Najamu. Sunana Khadija Muhammad. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna masturbation cleanser. Magani da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar masturbation cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na kasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar kasar Saudiya muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar kasar Kamaru muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta bangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake. Za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna Nabatulusub ya kawo muku ingantacciyar data. Mafi karko akan farashi mafi saukin gaske. Ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina. Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna sayan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma 9 Mobile. Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske. Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin Nabatulusub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye. Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAM. Za ku iya samun mu akan shafinmu na nabatulusub.com. Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci. Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu. Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin marware matsalolinku. Sannan za ku iya samun adireshinmu. Bacirawa, kwanar Madu. Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza, shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited. Kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da ta shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yarda da zamanantar da gininmu wato zuwa sabbin tsari
masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis Ventilated Homes Limited. Gidanka aljannar duniyarka. Allura cikin ruwa mai rabo ka. A fito mun da matata. Maina, wallahi tallahi. Wani irin hauka ne wannan kake yi? Fito mun da matata kawai. Wallahi wallahi raju. Menene haka? Fetur ne fa. Fetur din fa. A fito mun da matata. Kai baka san doka ba? Zaka zo ka kona mana gida? Baka san doka ba ko to doka za ta aiki a kanka karamin dan yanyan. Wallahi ban ki dukan mu mutu ba. An ce maka ana auren dole ne, ta ce ba ta son ka dole ne ka tashi ka ban mana gida, ba ta son ka, wai kai baka da mai son ka ne wai a'a ka ban mana gida, ta ce ba ta son ka kuma ba za ta auren ka ba dole ne. Nuna abin da na gani kenan. Dan Allah fice mana daga gida. Tunda ba a dole bari mu mutu gaba ɗayan mu. Kai Maina, dakata, kar ka sake ka kona mana gida. Alhamdulillah yana. Na yi mutu. Tunda kina nan. Na aje maka abu ne. Dan Allah dan Allah mutu. Dakata malam, duk wani sharri da kike kulla yanzu ya riga da ya warware saboda na riga da na san manufarka. Faɗa masa idan bai ji da wannan yaren ba sai ki canja mishi yare. Wai ban gane me kike nufi ba, menene kike nufi? Ai ba za ka gane ba tunda kai macuci ne. Dan Allah dan Allah wani imatu. Ki tsaya ki saurare ni. Babu wata ƙarya da zaka ƙara min wacce zan yadda da kai saboda ka riga da ka fita rayuwata ni ma ka fita rayuwata saboda ba zan ƙara dawo maka ba wallahi. Sai a je ko? Ummu ta gaida Aisha. Oya. Alalle. Soyayya na duka na soyayya kamar bata karbe ni ba. Soyayya. Dan Allah dan Annabi kai hakuri. Daga zuwa wajenki in haɗu da yan hau zai wahala ki alkhairi ce a tare da ni. Insha Allah duk abin da baka so ba zan sake barin hakan ya faru ba. Dan Allah kai hakuri. Na yi hakuri. Yau fa na fara zuwa wajenki. In haɗu da irin waɗannan masifan sannan ki ce in yi hakuri. Gaskiya ba zai yiwu ba. Dan Allah dan Annabi ka tafi ka bani kai hakuri. Wallahi in ka bani ba sai irin masifan da zan shiga ciki ba. Ni kuma sai in zauna cikin masifan kenan ko? Yadda aka yi abin daga ke ni. Abin da zan iya yi shine zan yi istihara a kanki. Idan har zamana da ke alkhairi ne sai in dawo. In ba alkhairi bane to daga ke ce kawai zan tafi abuna saboda gaskiya ba zan iya daukan irin wayannan nonsense din ba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yaya? Na'am. Ina yini. Lafiya lau. Yini lafiya jiki. Alhamdulillah. So da kike ji wannan yadda ke yanka albasa na kin san ina son albasa da to yaya? Dan hada hadin nan da Allah. Yawo. Cikin ruwa. Anti gani na ji kamar kina kira na ko? Yawwa. Tun da zan ina ta neman Dr. Hashim bana samun shi. Yanzu abin da zaki dan Allah ki tafi wannan hotel din da yake zama, ki same shi, ki ce masa lalle ko ya kunna wayansa ko kuma ya zo ina neman sa dan Allah akwai magana da zan gaya masa mai muhimmanci. To shikenan. Ki sauri dan Allah. Okay. Mama? Na'am. Kin ga ciwon da matar yaya ta ji mai kuwa?
Ciwo? Matar shi ce ta ji mai ciwo a kafa. Yanzu da na je gidan mai gadi yake gaya min ya tafi wai kemis kuma ina shigowa sai na haɗu da shi a nan. Ba a ofis din ya ji ciwo ba? Ofis kuma? Wallahi ba a ofis ya ji ciwo ba in gaya miki. Na je gidan mai gadi yake ban labari yake cewa ai yanzu nan ya fita wai matar shi ce ta ji mai ciwo a kafa. Wai ya tafi kemis kuma ina zuwa nan sai na haɗu da shi. Shine ni ya gaya min cewa a ofis ya ji ciwo? To wallahi ba zai yi ba zai taɓa sakuwa ba wallahi. Ina jin ki Sa'ada. Yaya, dama na kira ka ne akan maganar Labiba. Kaga marainiya ce. Takan zo nan ta zauna wata da watanni kafin wani lokacin kuma ta koma gidansu. Ta ki aure tana yawo ko? A'a, akan wannan tunanin da kake da shi akan ta da sauran mutane. To ina jin ki. Maganar gaskiya akwai rashin adalci a yanda kake aibata ta don ba ta yi aure ba. Mata suna shiga tashin hankali da rashin nutsuwa a duk lokacin da aka ce an musu gori ko korafin ba su yi aure ba. Musamman a wannan zamanin da maza masu gaskiya suka yi karanci. To ita ce ta turo ki ko ke kika turo kanki? Ni ce na turo kaina saboda ta fi ka shiga cikin damuwa da tashin hankali saboda ba ta yi aure ba. Kamata yi a ce an karfafa mata gwiwa da kalamai masu daɗi ba tsangwama ba. Ni ma kina son ɗaure mata gindi kamar yadda kuke yi kenan? To ki sani ni ba za a saba wa Allah da ni ba. Kuma ba zan goyi bayan iskanci da son zuciya ba. Abin da kake yi shine son zuciya. Gashi nan ka turo mata wani yaro duk ya susuta mata tunani. Yana gana mata azaba a kofar gidansu. Ina kuma idan ta je gidansa. To gaskiya yaya ka saurara wa Labiba. In ba so kake a waye gari a ga ta haɗi zuciya ta mutu ba. To shikenan zan zuba ido ku yadda kuke so. Amma in kuka ga abin da ba ku so ka kusa ni a ciki. Mun ji yaya, Allah ma zai rufe asiri. Ina kika je ne tun ɗazu ana ta jiran ki aiki yayi a ofis? Wallahi madam ne ta aike ni in je hotel ɗin da Dr. Hashim yake in duba mata. To kuma gashi na je an ce min ya riga ya cikin out yau kwana 3 kenan. Ga wayarsa aka shi. Lafiya take neman sa gurguje haka? To ni da ta faɗa min cewa wani albishir take so ta yi masa. Hankalinta a tashi ta tura ni. Gashi kuma na je baya nan kuma tana ta kiran wayarsa aka shi. To shikenan ki shiga sai ki gaya mata. To shikenan. Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi. Me yasa ba za ka gaya min gaskiya bane akan wannan al'amarin? Ki haƙuri Hajiya. Ba na so ne ina yawan kai ƙara ne tsakanina da iyalina. To kaga wata ran ta kashe ka ai kenan. Kaga yarinyar nan wallahi ba ta jin magana. Yaushe muka kwace ta daga hannun mahaifinta. To bara in gaya maka, wannan auren naka bai kamata ya ci gaba da tafiya a haka ba. Dole sai an nemo mafita a kai. Hajiya, ai haƙuri komai zai tafi daidai insha Allah. To wallahi ba dai a haka ba. Dole sai an sanar da iyayenta sun mata faɗa. Hajiya, idan kika sanar da su, auren zai iya sake mutuwa. Ina son ta wallahi. Sai dai ka zaɓi ɗaya. Ko in je in sanar da mahaifinta ya ɗauki mataki ko kuma in zo in zauna tare da ku a cikin gidan domin ba zan taɓa yadda ta kashe min ɗa ba wallahi. Hajiya, komai zai gyaru kake damu. Hadi. Na'am. Hadi. To wallahi tallahi dole sai ka zaɓi ɗaya a cikin biyun nan ko ni ko ita. Inna lillahi. To Hajiya. Ko in zo gidan ko kuma in je in faɗa mahaifarta su zo su ɗauki mataki. Har za mu fita daga kiranka. Na yi mamaki. Ai ba abin mamaki ba ne idan har kika tsaya kika saurari abin da zan faɗa miki. To ina sauraron ka. Wato Maryam na dawo ne in baki haƙuri. Na kuma dawo gare ki. Ki haƙuri da duk abubuwan da na aikata miki a baya. Yanzu da gaske ina son ki har cikin zuciyata. Kuma insha Allah har aure za mu yankin shirya. Yes, da gaske nake ai na tabbata kin ji abin da na faɗa. In Allah ya dankin shirya aure za mu. Da gaske kake? Susan, I'm serious. Smile for me, mai dan gida ne. Da gaske nake biki wannan. Kin san kike kalle fuskata kin san ba ƙarya nake. Cikin ruwa zarawa ɗaura min baza ke nake na fake
San da zo. Yawwa. Sannan ki. Zan dafa ma wani abu ne? Kin dai sa ruwan alwalar? Na kai. Jadida. Hajiya za ta dana da zama. Wasu hajiya? Wata hajiya? Hajiya ta. Nan kuma nan da zama? Kwarai ka. Da zama? Kwarai nan za ta da zama. Lafiya? Lafiya lau. Amma dai ka san haka dai babu tsari fi sabilillahi ya kamata da nan da zama. Tana ma hanya tana towa. Amma dai ba ka sani sirka ta ce taya haka zai yi. Kuma ya rage naki. Kinga, Alhaji Hadi nake ta kira amma network ya hana ni samun shi. Kuma idan na same shi ma sai in ga kaman an katse. Wataƙila dai network din ne. Yanzu gashi, karɓi wayan nan ki je reception sai ki kira shi. Idan ya ɗaga sai ki kama wayan da sauri sai mu yi magana. Komai ya fita kaina, wace ce ni? Soyayya zafi una mai saduhun gari. Wai menene ne? Allura. Al-Yusra. Musaks. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani. Ku zo Al-Yusra. Ga Islamic medicine kuwa. Ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Ku zo Al-Yusra. Ga Islamic medicine kuwa. Ingantaccen magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka Al-Yusra tushen magani. Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata azamin kasala a jikinka. To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra. Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah. Ko dole ne in mallaki wannan maganin. Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu. Juna biyu shekara 10 ba haihuwa. Wannan sachet din shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah. Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah. Amma kai kana masturbation ko? Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal don samun ingantattun magunguna na Herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin
garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen kasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Kasar Chadi za ku same mu a cikin birnin Jammaina. Mutanen kasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar. Amarya da ango bismillah ku taso. Bismillah mana ango. Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka je ku yi rawa da amaryarka ka tsaya ka zauna anan. Bayan an ce min in gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal sai aka je aka siyo wata su gogo garin gwaji ta Burma ce. Na wannan wace irin lalatacciyar katifa ce? Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan. Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Yawwa, haba. Alhamdulillah. MC mu je. Ta zama ɗauko hula. She is special amarya. Royal Foam, katifa mai inganci, home of comfort. Amarya ta shiga ɗakinta. Allura cikin ruwa, mai rabo ka cikin ruwa. Allura cikin ruwa. Allura cikin ruwa. Na'ima, ki daina bibiya ta saboda na fuskanci ke mummunan kaddara ce da take raba duk wanda ta raba da farin ciki. A yanzu ni Hadi Makama ba na son ki, ba na kaunar ki. Don Allah, kar ki sake nema na. Ki banni, ki tafi ki auren ki banni ni da matata mu samu kwanciyar hankali. Idan kika ci gaba da nema na da bibiya ta, wallahi zan miki rashin mutunci. Yar banza, yar masu kuɗin lukudi. Kan bala'i. Samira me ke faruwa ne? Madam ne ta bani waya ta ce in kira tsohon mijinta Alhaji Hadi idan na same shi a waya sai in kai mata. Saboda cikin ba network. Na kira na farko an sa user busy. Na kira na biyu ba a dauka ba. Yanzu kuma kaga text na cin mutunci da ya turo mata. To wallahi sai na nuna mata. A kinga karki haka. Ai ba a ta da fitina dan Allah ki goge shi kawai. Wallahi ba zan goge ba sai na nuna mata. In ma ban nuna mata ba ai wayar ta ce kuma za ta gani. Anti? Na ta kiran Alhaji Hadi yana katsewa, ina ta kiran shi yana katsewa to na dan aje wayan in sa caji. Kawai sai na ga wannan text na rashin mutunci da ya turo miki. Duba ki gani. Na'ima, ki daina bibiya ta saboda na fuskanci ke mummunan kaddara ce da take raba duk wanda ta raba da farin ciki. A yanzu ni Hadi Makama ba na son ki, ba na kaunar ki. Don Allah, kar ki sake nema na. Ki banni, ki tafi ki auren ki banni ni da matata mu samu kwanciyar hankali. Idan kika ci gaba da nema na da bibiya ta, wallahi zan miki rashin mutunci. Yar banza, yar masu kuɗin lukudi. Ina da lafiya ina ilaihi raji'un. Samira ne haka. Ba na ce karki ka mutu wayan nan ba. Dakata dan Allah. Ya Allah ku ji. Ku ji dan Allah. Kin gani ko? Kin gani ko? Yanda Allah yake ikonsa. Gashi yanzu da ne haƙuri ya dawo da kansa. Ai na ga sai wani rawan kai kike yi. Allah Allah nake ya tafi saboda in gaya miki gaskiya. Kamar yaya? Ni a fahimta ta ya rasa wani zaɓinsa ne kawai shi yasa ya zo gurinki. So tari maza ba su da yadda akan abin da suke so. Amma in sun rasa wanda suke so za su iya neman kowace ce don su huce takaici. Daga baya
in suka samu abin da suke so, to ke da kika rufa musu asiri, ke za ki rasa su. Kamar haka ne. Ba kama ba ne, haka ne. Ke shaida ce, kin san ni bazawara ce. Kin san dai baban Shahid na aure shi ne saboda ni nake son shi. Ƙarshe da ya samu wacce yake so, kin fi kowa sanin ya sunana. Bazawara. Good. To yanzu menene abin yi? Ke ce zaɓin Sadiq na biyu. Sai ya samu matsala yake zuwa inda kike. To don haka ki faɗa masa duk lokacin da kika zama zaɓinsa na farko, to ya zo ku yi aure. Ni ce na yanke shawarar dawo gidan nan da zama domin ke Zubaida, saboda kina da buƙatan lallai a dinga kwaɓa miki. Ai haƙuri, wancan ma tsatsayi ne, insha Allah za a gyara. Kina ganin shi? Shi kaɗai ne ɗan da na haifa namiji. Saboda haka ba zan taɓa lamunta ki kashe shi ba. Daga yanka a ƙafa, to ai nan gaba kuma sai yanka a wuya. Saboda haka ina sanar da ke ina nan. Ai haƙuri, ba za a sake ba insha Allah. Zaɓi biyu na baku. Ko a je a gaya ma mahaifanki su ɗau mataki akan wannan al'amari, ko kuma kin gani ina nan har sai lokacin da na ga kun saisaita kanku. Ko kuma da ya ƙuri. Da Allah in ka fita bayana yana min ciwo, ka ɗan siyo min 'yan magunguna. Ai Hajiya kake da kin san yawan shan magunguna a wani lokacin illa ne. Kin ga wannan fulan nan na bafi dama amfanin sa kenan. Kawai ki dora shi ki sa a bayan ki kwanta a kai za ki ji dama dama. To an matsar da wannan. Yawwa. Ayyo wallahi. Kai har na ɗan ji daɗi. Kana shiga haƙina, ni kuma bani da ikon yi maka magana sai a ce na fiye yin faɗa? Ya za ka bar ni a Legas ba za ka zo inda nake ba, wace uwar kake yi a inda kake? Kai mun magana mana kayi shiru. Hello? Kana ji na? Au, mahaukaciya ma za ka mai da ni? Shikenan daidai nake da kai wallahi. Wallahi wani auren da shi kwara ma mutum kawai ya zaman shi kadai, mara zuciya kawai. Mata ina so ki san cewa duk maganar da aka faɗa ƙarya ne, ban taɓa yin asiri ba kuma ba zan taɓa yi ba. Abin da ya faru tsakaninmu ni da ke kaddara ce, kuma duk wani alƙawari da na yi miki na mota da gida da komai na tattara kuɗin na kai su gidauniyar taimako foundation. An haƙa rijiyoyi, an gina makarantu, an taimaki marayu da sunan ladan Allah ya kai miki kabarinki. Zan tura miki rasit na abubuwan da aka siya da kuma adireshin wuraren da aka gina abubuwan da sunanki. Tana zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa ƙuna, wayo ina zan fake, ba na gane komai ya zanye za ya bani sauki a rayuwa, ko duhu da rana ban ganewa, wane za na samu ya bar ruwa. Baraka, ya magana zancen kayan miyan ne? Na haɗa komai da komai na tura wa direba zai zo da shi. Ok, to shi kenan.
Na'imatu, ki yi haƙuri. Kuma yayi farko a rayuwar nan zai yi ƙarshe. Wai, haina ne. Kin ga ki kyale shi duk wani abu da ya shafe shi bana bukata. A'a Na'ima. Ke, ki kyale ta tunda ta ce miki ba ta so dole ne? Ki kyale ta. Shi ne fa yake sake kira har yanzu. Ba na waya. Na'ima ya kamata ki tsaya ki saurare ni. Na ɗauki wayar ka ne domin in maka gargaɗi ba wai don in saurare ka ba. Na rabu da kai kai ma ka rabu da ni har abada. Wannan gargaɗi ne. Na'ima. Na'am Uncle Main. Kin zo kan gaba. Lafiya dai ko? Na'ima. Na yadda duk duniya babu wanda zai rufa min asiri sai ki. Ke ce za ki taimake ni. Na neman mata da yawa domin na yi aure. Abin ya ƙiwa kuma duk waɗannan abubuwa akan idanki aka yi. Hatta na yi mata matata. Yanzu ta guje ni. Iyayenta sun canza mata ra'ayi a kaina. A yau ta gaya mun kuma ta tabbatar da cewa ba ita ba ni har abada. Na'ima, aurenki da Hadi kaddara ne. Aurenki da Amir Rufai jarabawa ne. Me zai sa ba za ki gwada ni ba? Ina da yaƙini cewa nutsuwa da farin ciki da za ki samu a rayuwarki yana tare da auren Uncle Maina ni kenan. Oh yes, Sadiq ba abokin rayuwa ba ne, ba abokin zama ba ne. Dr. Hashim ba da gaske yake ba. Wani shi ne dalilin da ya sa yake baki tazara. Kishi tausayi na mana Na'ima. Ki tausaya min ki aure ni, ki cire ni daga cikin kangin da nake ciki shekara da shekaru. Ki tausaya min. Na amince. Ki amince. Na gode Na'ima. Na yi miki alƙawarin ba zan baki kunya. Me ya kawo ki neman kuwa? Na yi ta kiranka a wayanka baya shiga. Passport ɗina na manta tun wancan lokacin shi yasa na zo ɗauka. Ƙwarai kuwa. Na gan shi a ɗaki. Bari da ɗauko miki. Mata ina so ki san cewa duk maganar da aka faɗa ƙarya ne. Ban taɓa yin asiri ba kuma ba zan taɓa yi ba. Abin da ya faru tsakaninmu ni da ke kaddara ce. Kuma duk wani alƙawari da na yi miki na mota da gida da komai na tattara kuɗin na kai su gidauniyar taimako foundation. Mun haƙa rijiyoyi, mun gina makarantu,
an taimaki marayu da sunan ladan Allah ya kai miki kabarinki. Zan tura miki rasit na abubuwan da aka siya da kuma adireshin wuraren da aka gina abubuwan da sunanki. Al-Lisan, Herbal, Modern, Traditional Medicine. A'udhu billahi min samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Lisan, Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon koda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iyanan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma kaikayi da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali bukata da kankancewar gaba. Don haka wannan cibiya ta mu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rubuta wayannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faduwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na kwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari mai danko, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan bacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimin zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofisinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zuro daidai kwanan gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin da Magaran da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba kasashen mu zaman lafiya, Allah sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki da. Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna Nabatulusub ya kawo muku ingantacciyar data. Mafi karko akan farashi mafi saukin gaske. Ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina. Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari muna sayan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile. Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation akan farashi mafi sauƙin gaske. Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin Nabatulusub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye. Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing. Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAM. Za ku iya samun mu akan shafinmu na nabatulusub.com. Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci. Ina matasanmu masu neman aikin yi, to ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari, to kuma ga dama ta samu. Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin marware matsalolinku. Sannan za ku iya samun adireshinmu. Bacirawa, kwanar Madu. Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza, shago mai lamba 2. Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka. Allura cikin ruwa mai rabo ka. Me yasa zaki sa Na'ima ta auri Maina? Ya Sidi, don Allah kar ka yanke hukunci cikin fushi. Na'ima da kanta ita ta zaɓe shi.
Ta yaya me haɗin fura da kashi? Bayan da Sadiq ya mata cin mutunci a kamfani, ta yi ƙoƙarin ta goge shi a cikin rayuwanta domin ta samu wanda take so ta aura ko ma waye. Na tilasta mata a rana ta nemi wani don na santa da ragon zuciya. Don kar Sadiq ya dawo daga baya ya mata daɗin baki ya bata haƙuri ta kuma sake amince masa. Don haka na ce ta nemi Dr. Hashim saboda a gabansa aka yi mata wulaƙanci. Amma ta kira wayar shi bata same sa ba. Ta kuma tura hotel ɗin da yake aka ce ya kwashe kayan shi ya bar gurin. Duk wayoyinsa a kashe. A lokacin mun yi tunanin cewa ya koma ƙasar waje ne. Sai na ce mata za ta iya koma gidan tsohon mijinta Alhaji Hadi? Sai ta faɗa min a yadda take ji za ta iya auren koma waye domin ta fita daga cikin masifar da take ciki ta sanadiyan aure. Ta yi ta kiran Alhaji Hadi, ya rinka katsa wayanta. Daga baya tura mata saƙo na munanan maganganu wanda baki ma ba zai iya furta shi ba. Shi ne daga nan kawai na bata shawara ta shirya mu tafi umara. Mu je mu yi ibada domin mu roƙi zaɓin Allah. Mun duba fasfot ɗinta ba mu gani ba, ashe ta manta a gidan Maina. Ta je gidan Maina ɗauko fasfot. Dawanta ke da wuya. Kawai sai ta fara ce min, an sai ai sun daidaita da shi za ta aura. Kin ji ko? Ai Maina daɗin baki ne da shi. To dai gaskiya bari in gaya miki, Maina ba zaɓi ba ne, gara ma kowa da shi. To yanzu ya magana mu, kin sake nazari a maganar da na gaya miki? Haba ya Sidi, ai ko da aka yi yunwa ban ci fara ba wallahi. Ya Sidi, ko zan ci amanan kowa a duniya, wallahi ba zan taɓa cin amanar matan Hajiya Mariya ba. Bari ki ji, aure bai taɓa zama cin amana ba Ladidi. To ka sani, idan har za ka tambaye ni so 1000, amsar da zan baka ku kwaya ɗaya ce ba na yi. Ba lokaci ɗaya ake shiga zuciyar mace ba. Zan ci gaba da jarraba watakila kafin mu kai 1000 za ki amince. In je in haɗa maka shayar Rizzoli ne ko kuma shi ma ka ƙoshi? Rizzoli zai ba da ma'ana, amma kuma za ki haɗa min da rabin kaza. Ka ce kana da matsala a gida baka je shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafa da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta shifa'un, kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi mun godiya, wani ma har kyauta yake mu a ce yau ‘yata ta cikina. Tun da aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabu, sai na ce kai bari in garzayo tun da ga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kauda ita. Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin kanjamau wato HIV. To ku sani, ita cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifawun Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama
kuma suna warkewa. Kai ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake sa shi fitsarin sa yelo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki daya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Ni da kai da kowa mu garzayo shifa'u duk wanda yake da matsala irin tawa. A Algeria muna da sabon office. A Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka. Yi mata mai ko? Haka ne. Tabbas hakan. Akwai lokacin da ya zo ba da kuɗi a sadakatin jariya ga matar shi da ta rasu. An gina bores guda 10, an siya masallatai guda 30 shimfiɗa, kuma bacin haka ya ɗauki naira miliyan 15 ya bayar. Allah sarki maina bawan Allah. Gaskiya ne da Allah, tabbas maina masoyinki ne. Yayi ne domin ladan ya kai gare ki, sadakatin jariya ce wannan ya yi ta. Mun yi magana na fahimta ni da Na'ima, kuma ta yadda ta amince za ta aure ni. Na'ima, haka ne? Haka. Shi ke yanzu kan ai kina da dama ki zaɓi duk wanda kike so, kamar yadda kuma kike da dama ki yi nadamar da na sani na bala'in da zai biyo ki nan gaba. Yaya, kada kai fata ba na alkhairi ba ne, domin dukkan addu'an da kai wa mumini to mala'iku suna roƙa maka Allah ya ninka maka shi sau 1000. Kai mumini ne? To ai mutane masu hankali ba sa faɗan ingancinsu, sai dai wasu su faɗa. Alhaji barka dai. Gajiya. Lafiya. Sannu ba. To ni zan tafi. Haba da gajiya kuma sai tafiya? Na ga yanzu ka shigo. Kuma dama mun yi magana da Na'ima ta ce tana son magana da kai. Ko kun gama? A'a, ni tun da ya zo ma ban gan shi ba sai yanzu. Lala ta so mi magana Na'ima. Ina zuwa. Oh, baby sorry. Yawa kake ji ko? Ok, Allah sarki, kin kawo me kika dafa? Taliya ce ta yara. Taliyar yara ina so wallahi. Da kuma ka flash sai fara ci ko? Ce? Me kika dafa? Ai ba komai baba, ina ci yanzu. Yanzu ke dan saboda lalaci. Kawai kun saba da wani abun da sai kawai ki tashi kina dafa taliyar yara ne? Ni na san ba ka cin wannan abu, ba ka cin ta. Ke hakuri Hajiya gani ne. In ya zo lokacin yana so ya dan amma ai kana ci ko? Wallahi dole taimaka. Dan ba a san ranka zaka ci wannan abincin ba. Ba komai Hajiya, ina ci ai. Ina ci. Wani irin aure kake yi? A ce wai ba abinci ga abinci duk ka siya ka tara a cikin gida sannan ba za a dafa maka ba. Ina ci akwai couscous. Ki je ki dafa masa jollof din couscous ko kuma da miya ki kawo masa. Kin ba zai yi ba. Shikenan za ta yi couscous. Wanda ce za ki mata haka? Wani wata Asma'u ce ke mata magana za ki mata haka? Kai, ashe mata ka ba ta da mutunci? Haka kake? To wallahi bara an gaya maka.
dole sai ka dawo da ni. Hajiya wannan ba matsala amma za a ɗan yi dai ya ɗan jira kaɗan wannan ba wani abu. Kai, bara ka jin gaya maka. Wallahi tallahi idan baka dawo da Na'ima ba sai dai ka zaba ko ni ko ita. In ko ba haka ba, ba ni ba na gaya maka kenan. Ba zan iya irin wannan ba. Na gaji. Kai hakuri da abin da Sadiq ya maka rana. Na neme ka duk inda ya kamata a ce na ganka ban ganka ba. Ina asibiti ba ni da lafiya. Ni na kashe wayata da kaina kawai don huta. Don Allah kai hakuri da abin da ya maka. Na san bai kyauta. Ban damu da wannan ba. Yanzu aka zaki aure Sadiq? Na haƙura da Sadiq. Na karɓi Uncle Maina. Rana zafi inuwa ƙuna wayo. Maina kuma? To wai ni wani kashe miki ne da ba kya so na? Ba za ka gane ba ne. Ki ganar da ni mana. Tun lokacin da na kawo miki zancen soyayya da nake miki, sai kin yi mata kuskure. Ya kamata yanzu ki sanar da ni kina so na ko ba kya so na. Kai hakuri. Ban san yadda zan maka bayani ka gane ba ne. Ki man bayani duk yadda ke ga dama, ni zan fahimce ki. Na shiga uku. Babu ke ba shiga uku. Ke da shiga uku sai bayan raina. Na ga shirin yayi yawa ne, kuma na zo na ga yanayin ki a canza. Me ke faruwa? Kai cikakken masoyina ne Maina. Duk abin da suka faɗa kanka ƙage ne da sharri. Ina so mu koma gida mu ci gaba da zaman mu na aure, kai haƙuri da duk abin da ya faru. aljanu malam tasiru shi ya yi fice duk mai bidar magani nan za shi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana malam tasu mai maganin aljanu na maraɗi wanda kuka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado, sannan akwai aljani namijin dar wanda yake hana ɗaya mata arme, wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakanin ta da mijinta har ya sa su rabu, wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka rike daidai wurin da yake ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah. Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin musulunci, tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai kololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a bangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori kwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbi ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lalle maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin musulunci. Har ila yau a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya, wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa. Ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yanda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin karfe 8 na safe har zuwa karfe 2 na rana. Bayan karfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin karfe 4 na yamma zuwa karfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union karfe 8 na safe zuwa karfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite karfe 4 na yamma zuwa karfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allura cikin ruwa, sai ku biyo ku gani. Allura cikin ruwa, wannan ne mai rabo ya dauke ta a ruwa. Mai rabo ka dauka allura cikin ruwa.